ke min shaida ban so ta dannai suna ba. Ba za na ce ba ta da kini saboda in burge wani ba. Ka san abin da nake ji ban fado kalilan a ciki ba. Ba za na ce ta kai matsayin da ba ta kai dan karya ba. Idan ana zancen matsayi Batulu ta zarce kowa, ina nufin kowa ban ware ɗai nitsatse kowa da ta fito a matsara marmi 'yan tudu kai har na ruwa. Tuno da ran da take mulkin da rabu bai daga hannu ba. Da so da Fadima ta zarce dukkanin hangen bayi, sanin hakan sai wanda ilahu yayi wa ɗayi ne nauyi. Kaunar ta ce fa hakikar bauta 'yan uwa karmi sanyi, mu mata so na musamman wanda ban mi wa kowa ba. Kwarai da gaske masoyi na zama kamar wani bauɗaɗɗe, kuma yayo daidai ne gare shi kun waɗansu kwaraɗaɗɗe. Dukan abin da ka yo baya ta kai tunin dan ya ruɗe, kamar a ce kurma gurguma kawo ba zai san kwan ba. Kwarai masoyi kan zama bawa kan abin da yake kauna, asan da sanye motsi bayan raba inuwa ko rana. Kana ganin tamkar wahala yake ta sha ko abokina, abin da yake ji shi bai yi kwam dalilin kauna ba. Abin akwai wahala jin yanda ya kaji in ba shi ba, komai kake sakawa bai kusanta ya zama daidai ba. Kamar a ce ramin kurawa zai shigo in ba ɗa ba, kusan abin ya zarce kan kwa misali ba zai zo ba. Haka kurum wani sa'in sai ka ji ka tamkar kai kuka, ka rasa ko da yar nutsuwa ba wanda zai lallashe ka. Da za a ce me ya same ka ba wata amsa a gare ka, ka kasa bambance daɗi da wahala baka san kwan ba. A san da kai kuka ka gaji ka tsinci kanka cikin hali, a lokacin za ka yi farar da ba ta bayyanuwa fili. Komai kake a cikin so ne baka da iko na su'ali, a yanayin da ka samu kanka za ka san baka kai kwan ba. Amma da bambanci shi so ba za ya tabbata ɗaya ba, ba zai kasance nawa da naka sun zaman to daidai ba. Hakika nau ba zai zamto kamar ɗaya da na kowa ba, domin abin da nake so bai zamo a jerin bayi ba. Ya so ni shi ne burina zashiri ko da buya, na zammana shi nake buri bil haƙƙi ma yankan baya. Sahun masoya na shi sani na gaba ko na baya, ko da na ƙarshe ma ya je na garan bai laifi ba. Batula ce zaɓin raina zashiri ko da fili, da santa zanai alfahari na rausaya ko na gwalli. A ce na saurara da yabanta a garan san ba hali, shiga tsakani na da yabo da santa ba dai bayi ba. Ba za na ce na so zara udan bukatar tsira ba, wuta da aljanna ba su zama abun gudu ko nema ba. Wallahi san zahara dan manufa ba zan taɓa wannan ba, ku dakata ta zaɓen inda zanatin ma ban zo ba. Muso ta bayi fiye da sanda da yake yi wa umma, domin kwasan da take yi ma mahaifiya ba ta yi ma. Akwai
bai da babu hidimtawa ba dole shawara nake yi ma idan ka ce baka da bin yi mata baka wuce banza ba na san da haƙƙin kya kaina ban san ta ya zan bayar ba ko da a yau na mace domin ki zara ban miki komai ba ina yaban ki ina kuka a zuciya ba fili ba duk sanda na yi shiru sabo nake nufa ba hutu ba salam ala masu ma wacce santa shi ya zamo tsira salam ala sadiqa wacce in ta zartar ba gyara salam ala mahfuza mai rabar da rai kyauta karara salam ala marawiya amsa sallama ta na duba sa'adatun sada ibatulikin wuce komai girma wadatuwar bayi kaunar kice a ya ummul umma matattarar rama kin yi wa kauna har me su dimma sanin isar ki batula sai ilahu ba mu bayi ba muhammada mai raba tsira kin ba mutum ma ba mu zo ba mai arziki kin ba wa uwa uba ba ke kyale da ba a dole ne mu shiga uku sai ya darmu in ba dan ke ba salatu sun masalamu alaiki ya batula mun tuba ki karɓa sayayya ta tsara dan isar manzon Allah saboda girman Allah ya batuli share mun kwalla saboda Ali da Hassan Husaini zaraban kauna zalla saboda baba Sharif ce mai nasara ko mai an sauma kwarai baka